komai ne sannatan da ya yi mana ayyukan gani da ido ya wuce a hira wa zai musa. Yawa gani da ido ya wuce a hira Komai sannata, komai sannata ka dalar matsara komai sannata, zombi yau kai ne kamar ta gyara komai sannata, a waka zan so nazarci rara komai sannata, sarkin waka dun gaba gwani ba komai sannata, a waka ni ban fuko guda ba komai sannata, sanata kayo ayyuka da dama komai sannata, sannu na koda adai na gulma komai sannata, sunan waƙar ga ta zan faɗa ma komai sannata, gani da ido zai rage husuma komai sannata, in ba san rai ka sani fa kai ma komai sannata, ba mu taɓa samun kamar ya shi ba komai sannata, ba mu samu mai mana aiki kamar ba mai ba komai sannata, likitan mahaukata sannu goska komai sannata, kana musu magani suna ta zaginka komai sannata, tarihin mu dole bayan manta ka komai sannata, mai mala gwamnan da ba kamar shi komai sannata, gwamnan ya oba uban gidanmu ne shi komai sannata, Jibuti idi ibar da mai gidana komai sannata, wazirin funa kayi min rana komai sannata, alhaji adamu kayi min kai ma komai sannata, yanzu waka dole in yaba ma komai sannata, yusuf zaki mai mun kullum komai sannata, zaki ka mun taimako da dama domin sanata yawa mai ne sanatan da ya yi mana ayyukan gani da ido ya wuce a hira wa zai musa komai ne sannatan da ya yi mana ayyukan gani da ido ya wuce a hira wa zai musa. farko na sa ilahu sarki mai duniya shi ya yi sauro kana ya yi giwa Wa zai musa. shi ne ya yi sanatan kudin mu goma mai ayyuka ya masa nasibin da ya fi kowa Komai sannata, ka bai hikimar kirkira a ta'ala ya a wahidin ba mai min kai ne ka bani baiwa wa zai musa. salati ka daɗa gudun fiyayye mai san ne ka sa alai har sahabu su ma sanya bisa Komai ne sannatan da ya yi mana ayyukan gani da ido ya wuce a hira wa zai musa. abakar dunga na ku ne na kullum yau ma haka na zo ni da wakar bu mai gurina Wa zai musa. Bumai iya mana ayyukan da sun kai na bidiyon gani da ido don asan batuna Komai sannata, hakika ya ayyukan da sun kai mi hamdala mu gode Allah mutan garina wa zai musa. zan kirgo muku ayyukan da yayo kun al'umma a zombi ba a yau kamar sasan ba wa zai musa Komai ne sannatan da ya yi mana ayyukan gani da ido ya wuce a hira wa zai musa. ba mai iya mana tituna a 30 har da daya cikin shekara 5 duka ya kawo Wa zai musa. wutar sola a kafa a fadin zombi duka a birni kauyen mushi ya jawo Komai sannata, kiran su kuma ya ba mu yanzu lantarki zai tsaya ba mai tabbas kadarar mabawo wa zai musa. har asibiti ya gina ana huta muna tuni ya gina ICT a makarantu shi ya dasa Komai ne sannatan da ya yi mana ayyukan gani da ido ya wuce a hira wa zai ya musa. kusa lura
za na zaga dukkanin titunan gani da ido dan akau da shakku. wa zai masa Farko titin unguwar mi sauro da shi ya zuba yayin hakan ne dan ci gaban ku. wa mai sannata Mi sauro da titin su yayi fes-fes in mintuna da datin kafin zuwan gwanin ku. wa zai masa Titin tandar gashi na ya kyawu duka ba mai sanadin ka tandar yau ta bunƙasa. wa mai nisan na da yayi mana ayyukan gani da ido ya wuce a hira wa zai masa Titin yan kuka muna yabo kai ne kai mana har yau mu ba mu kara korafi ba. wa zai masa Titin jujun osu mun yaba abu mai kai mana al'umma ba mu zaɓi kai busan ba. wa mai sannata Sannan ga titin batai shi ma sai hamdala ba mai ne ya yi barfe batu ba. wa zai masa Filin jirgi ma suna da kwalta shi musu ba za mu rufe ayyukan kasan ba kar sun musa. wa mai nisan na da yayi mana ayyukan gani da ido ya wuce a hira wa zai masa Cikin GRA kusa da lailayi titin sane ba mai zame ba mu kyalawawa. wa zai masa Ga masallacin saba garbi shi ma layin samar ya shimfiɗa titi muna yabawa. wa mai sannata Unguwar jaji layin badi sanan magun ya zuba titi mai kyau mun kira shi giwa. wa zai masa Unguwar jaji jikin makabarta titin sane kuma mun gaishe ka inkiya bala basa. wa mai nisan na da yayi mana ayyukan gani da ido ya wuce a hira wa zai masa Unguwar jaji layin asibiti ya zuba titi muna daɗa gaishe ka jarumina. wa zai masa Bayan kare nan ma ya zuba kwalta mai kwaliti ko mai sanata ka ɗarar masauna. wa mai sannata Daga alkalkalli har izuwa zangon alhazai shi ya yi aiki ba dare da rana. wa zai masa Jikin masallacin juma'a na mai fika ma'ana kan layin garkuwa bomai ne wa zai musa. wa mai nisan na da yayi mana ayyukan gani da ido ya wuce a hira wa zai masa Layin mu tare dambam zuwa birai mashi ne ya kawo titin ba ne zato ba. wa zai masa Gidan marayun sanar lokos a nan ma yayi titi komai bai zamto mahandami ba. wa mai sannata Layin coci difa life mai yayi mana titi ba za ya bari san mu durkushe ba. wa zai masa Kwalitan bayan access ya bullo sabana da gaske magautan ka gase nan dusun kai kasa. wa mai nisan na da yayi mana ayyukan gani da ido ya wuce a hira wa zai masa Gadan talakawa kai ne ka yau titin mun yaba mun sha wahala a shekaru na baya. wa zai masa Bomai rodin mu mun kasan ruwan da yake taruwa amma da ka zo sai kamar na hanya. wa mai sannata Kofar mai fika shi ma abu mai ne ya yi mun yaba ya gyara gurin wasu sun ji kunya. wa zai masa Har ka gari ya zuba zuwa bakin asibiti titin da ya shigo cikin gari ya yi ba fallasa. wa mai nisan na da yayi mana ayyukan gani da ido ya wuce a hira wa zai masa Ka gari har ilau daga bakin asibiti zuwa masallacin cikin gari. wa zai A masa gada kaya zuba titi ta bakin kasuwa shine har ya wuce cikin gari. wa mai sannata Ya leka da magun a can kofar mai fune ya yau titi da mutan gari. wa zai masa A da magun
iya daɗa ta bakin gwamnan lalace zuwa babban titin gari shi ya asasa. Komai nisan na tanda yayi mana ayyukan gani da ido ya wuce a hira, wa zai musa? Kofar mai gyalzar mai a taho nan ma ya zuba titi mai kyawu irin na birni. Wa zai musa? Ya leka nan gere ta nan babban titi zuwa bakin fada babu rauni. Komai sannata. Sannan arewa da fadar mu ta babban titi wannan kwalatan shi ya tsorata ni. Wa zai musa? Tsakanin sabon garin nan gera da tsohon gari bumai yayi titi kalar gari mun gode masa. Komai nisan na tanda yayi mana ayyukan gani da ido ya wuce a hira, wa zai musa? A tarihi babu sannatan da ya titi a fi kanan gera kunai dukansu sai shi. Wa zai Ha'ilau a tarihi babu sannatan da ya raba motoci guda 70 a zombi kamar shi. Komai sannata. Miliyan 120 shi ya raba a wadda na zombi 50,000 kamar shi. Wa zai musa? Turancinsu na duk matasa mutum 3,000 20,000 ya raba ma kowa wancan ya kasa. Komai nisan na tanda yayi mana ayyukan gani da ido ya wuce a hira, wa zai musa? Bomai ne sannatan da ya yi mana ayyukan gani da ido ya wuce a hira wa zai musa. Komai nisan na tanda yayi